soyayya da idanuna ni gamo da babban yaro kyakkyawa kai nake yi wa soyayya kin san dai kunya tana cikin soyayya shi kuma yin zagi gidansu ba tarbiyya mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya mai hakuri ke da ribar zama da duniya ko cikin soyayya sai da kyawun niyya sannan riba za ta samu ayyo murna mafarki ne ko da gaske kai ne zaɓi idan haka ne ba da babu sauran dami dai kai na tsayar a zuciya ta hubbi idan na rasa babu mai maye mini gurbi na yi neman zaɓi addu'a gun rabbi ya zaɓa mini kai hakan ya sa ni murna idan zana misalta yanayin matsayinki dole 'yan mata za su dinga jin haushinki domin ko zan bai da su a can bayinki zan zai girma sai su gaida dan kwalinki in ana sai shauki an kira sunanki hadatta ki komai da ke da shi zan bada da idanuna ni gamo da babban yaro kyakkyawa kai nake yi wa soyayya da idanuna na gamo da yarinya kyakkyawa ce nake yi wa soyayya cikin soyaye in ce da kai tauraro su kuma gayo sun kira ka babban yaro kalamin bakin ka sun ka ɗauke shi aro har gurin 'yan mata domin su yau sauraro albishir ce goro soyayya ta yi tsaro cikin raina ba kamar ka ko an tona da tunani mai kyau ake gidan alkairi mu kasance a tsaftace mu kore sharri miyota da dinda za ya zama na jari don wata rana ba mu nan sai labari wa yake kin bari ke nake wa kirari gamo na da kai ciki akwai alkhairi da idanuna ne gamo da yarinya kyakkyawa ce nake yi wa soyayya